Jama'a an zo gurin fa, wato tura ta kai bango kenan. Ƙasar Amurka ta ƙure ƙasar Iran. Ma'ana dai a halin da ake ciki a yanzu tura ta kai bango, takura, matsatsi, barazana da fargaba sun kawo ƙarshe. Ƙasar Iran ta fitar da sabuwar sanarwa game da matsayarta a yaƙin da suke fafatawa da ƙasar Amurka, biyo bayan kalaman Firayim Ministan ƙasar Yahudu wanda na bayyana muku ya fitar da sabon sanarwa game da shirin da suke yi a kan ƙasar Iran. Ma'ana idan ƙasar Iran ta bijire ma dukkan matakan sulhu da dukkan matakan yarjejeniyar cewa ba za a taɓa fitar da tataccen uranium daga cikin ƙasarta ba, a ƙarshe abin da ya rage musu kawai shi ne su shiga cikin ƙasar Iran su fitar da wannan uranium ɗin ta ƙarfi. Wanda bayan wannan sanarwa an ga ƙasar Iran ta fito da proposal ɗinta wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗi kausasan maganganu a kan wannan proposal ɗin, ya ce ba ma abu ba ne mai yiwuwa a halin ma dai da ake ciki a yanzu. Wato wannan tsagaita wuta ko yarjejeniya tana lilo a sama, tana gab da tsinkewa. Ma'ana a kowane irin lokaci yaƙi zai iya ɓarkewa, yaƙi ya kacame. Wato sun yi amfani da dukkan strategy ɗin da suke so su yi amfani da shi ne babu nasara. Yanzu sai suke so su yi amfani da wannan mataki da aka ji shugaban ƙasar Yahudu yana magana a kai, wanda sabuwar sanarwar da ƙasar Iran ta fitar shi ne tura ta kai bango. Tataccen uranium ɗin ƙasar Iran yana 60% ne, bai isa a sarrafa makaman nukiliya da shi ba. Yanzu ƙasar Iran ta fitar da sanarwa yanzu haka da nake ba ku labari shi ne dukkan wani mataki na kai ma ƙasar Iran farmaki, to Iran ba gudu babu ja da baya za ta kai matakin tataccen uranium ɗinta 90%, wanda daga wannan lokaci ya isa a fara sarrafa makaman nukiliya. Ma'ana za ta sarrafa makaman nukiliya domin kare ƙasarta da al'ummarta. Jama'a kun ji halin da ƙasar Amurka ta jefa kanta a ciki a yanzu haka. Ma'ana barazana, matsa lamba, takura da nuna mun isa ko halin ƙaƙa sai mun murƙushe ku ga abin da ya kai ga ƙasar Iran. Kenan wannan wata babban nasara ce wacce a da ƙila ƙasar Iran tana ɗan jin tsoro da shakkar irin abin da duniya za ta yi mata ko ta yi mata ca a kan matakan da za a ɗauka a kanta da kuma yunƙurin karya mata tattalin arziki fiye da wanda aka mata a baya bisa kawai yunƙurin da take yi na cewa za ta ma mallaki makamin. Wato idan ƙasar Iran ta mallaka a wannan lokaci gaskiya ba za ta kai labari ba, al'ummar duniya ce za su zo su mata ca, a sa mata sanction kala-kala, abubuwa dai su dame ta yadda ita da kanta sai ta yanke shawarar ma ta warware a yunƙurin wannan mallakar makami. Amma yanzu fa an riga an zo an ja layi, an buga yaƙi, kowa ya sani su aka zalunta, su aka cutar. A yanzu haka duk wasu hanyoyi na sulhu, wato ƙasar Amurka ba ma sulhu take so a yi ba, tana so a yi unconditional surrender ne. Ƙasar Iran ta miƙa wuya kawai kai da fata, ta zama ƙarƙashin Yahudu da ƙarƙashinta ta zama defenseless country, wanda ƙasar Iran ta ce ba gudu babu ja da baya, babu haka da mutuwa da ƙasƙanci gwara mutuwa cikin izza, wanda wannan shi ne yanzu matakin da ƙasar Amurka ta kai. Wato yanzu ita ma Iran ta yi barazana ta ƙarshen da za ta iya ma ƙasar Amurka, kuma ina sane da cewa yanzu wannan barazana da ƙasar Iran ta yi wallahi tallahi sai ƙasar Amurka da ƙawarta sai sun shiga mugun taitayinsu, saboda duk duniya babu abin da suke tsoro sama da ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Za su iya haƙura wasu ƙasashe su mallaki makamin nukiliya amma ban da ƙasar Iran, domin sun san idan ƙasar Iran ta mallaka duk abin da suke so su cimma a gabas tsakiya da wata barazana tasu ta zo ƙarshe. Zaluncin da suke ma ƙasashe na maƙota suna ci gaba da cin zarafinsu wallahi tallahi ta zo ƙarshe. Saboda ƙasar Iran ta fitar da sanarwa, duk wanda yake so ya gazgata magana ta da na san already babu wani shakku ya ƙara bibiyar labarai a yau zai ga wannan sanarwa sabuwa da ƙasar Iran ta fitar cewa fa any new attack da za a kawo mata yanzu to ƙasar Amurka ta ja ma kanta, ba ma maganar wai za a fitar da tataccen uranium bane daga cikin ƙasar Iran, a'a ko a yi dilution ɗin shi ko a ba Rasha ko a'a, ci gaba da tace shi za su yi, suna haɓaka shi ya kai 90% ta yadda ya isa su fara ƙera makaman nukiliya ko ma su ƙera su a wannan mataki. Saboda haka wannan shi ne sabon gargaɗi, shugaban ƙasar Amurka a shirye-shiryen da yake yi dole yanzu ya shiga cikin taitayin shi. A cikin 'yan kwanakin nan an ji ƙasar Iran tana ta tayar da air defense system ɗinta, an rasa menene yake faruwa, hari ne daga ƙasar Amurka
hari ne da ƙasashen Larabawa ba a fahimta ba. Daga baya an gano gaskiya cewa wannan hari fa ba hari ba ne, wasu jirage ne drones da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suke ci gaba da amfani da su gurin yin surveillance ɗin a babban birnin ƙasar Iran Tehran. Suna so su gano ƙarfin air defense system ɗinsu da wasu abubuwa. Wai abin da yake faruwa shine Firayim Ministan ƙasar Yahudu ya ƙara a tura a jami'ansa na leƙen asiri. An gano cewa fa a yanzu resistance ɗin da ƙasar Iran ta yi a farkon wannan yaƙi yanzu ba lalle ba ne ta iya yin shi. Ta iya yiwuwa yanzu idan suka yanke shawara suka yi final attack a ƙasar Iran su yi nasara, wanda shi ne yanzu ake so a je a ɗan yi surveillance, a ɗan dudduba a ga ina da ina ne za a kai ma farmaki, ya ƙarfin tsaron air defense system ɗin ƙasar Iran yake. Shi ne aka rinƙa turo waɗannan jirage, unknown jirage da ba a san ma daga wani ƙasashe suke ba. Ma'ana su ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu sun ɓoye kansu a wannan surveillance ɗin da suke yi, kar a gane a tracing ɗin irin jiragen da suka turo, sai ba su yi amfani da drones ɗin da za a iya gane daga wace ƙasa suke ba. Wanda aka ga air defense system ɗin ƙasar Iran suna ta activating a gabashin ƙasar da can da can. Ma'ana wannan duka jirage ne na leƙen asiri a ga wani hali matakin tsaro ƙasar Iran take ciki. An saka tattara rahoto sai su duba yiwuwar su gane cewa wannan hari zai yiwu ko ba zai yiwu ba. To a ƙarshe dai ƙasar Iran duka ta gano waɗannan shirye-shirye da makirce-makirce, kamar yadda shugaban ƙasa Firayim Ministan ƙasar Yahudu yake faɗi, da gaske wannan magana tana kan tebur kuma suna duba yiwuwar kwatankwacin aikata hakan. To ƙasar Iran duka ta gano waɗannan shirye-shirye nasu, wanda shi ne a yanzu haka suka maida musu da wannan zazzafan martanin, wanda wannan martanin ya matuƙar min daɗi. Duk wata barazana za mu shafe ku a doron ƙasa, za mu muku kaza, za mu muku kaza, yanzu ya zo ƙarshe. Ƙasar Iran ta cire tsoro, ta ja jan layin da ina jin ƙasar Amurka zai wuya ta tsallaka shi. Na san za su yi ta haushi, za su yi ta maganganu a kafafen watsa labarai na gargaɗin ƙasar Iran kar ta kuskura ta yaga ko wani abu zai faru. Wallahi duk ƙarya ne. Idan suka kuskura suka kai wannan hari, ina ganin sun ja ma kansu. A take a nan ƙasar Iran za ta yi upgrade ɗin tataccen uranium ɗin ta kai 90% ɗin nan, ita ma ta ƙera waɗannan makamai, shi kenan barazana ta zo ƙarshe. Dama ba iyakacinta ba kenan, sai wanda suka raina suke yi ma irin wannan rainin hankalin su rinƙa maka barazanar za mu maka kaza, za mu maka kaza. Ba ga ƙasar North Korea nan ba, duka mutum miliyan 25 ne a wannan ƙasa. Amma ku duba yadda wannan ƙasa suka tanaji makamai, suka tsare ƙasarsu ta yadda ba wani mutum a faɗin duniya da yake iya nuna musu yatsa. A bidiyon da ya gabata na gaya muku ma Kim Jong Un ya yi upgrading ɗin waɗannan makamai, yanzu ya mai da su taɓa shi ma taɓa su ne. Kana kashe Kim Jong Un yanzu ka tayar da yaƙin duniya. Makaman masu linzami ne za su ci gaba da tashi daga cikin ƙasar shi, suna faɗawa cikin ƙasashen maƙiya. Ma'ana shi ma yanzu ya yi setting ɗin dead hand akan makaman nukiliya, kamar yadda ake ikirarin ƙasar Rasha ta yi, wanda ita ma Rasha in ka kawo mata farmaki da makaman nukiliya ba sa buƙatar sai wani soja ko wani shugaba ya ba da umarni a harba, da kansu automatic za su mai da retaliation su komar da su ƙasanka. To shi Kim Jong Un abin da ya ga amma Ayatollah Ali Khamenei, amma Maduro, to sai gane cewa fa wannan abin shi ne next target ɗinsu. Kawai sai ya sa aka saita mai waɗannan makamai bisa in dai wani abu ya same shi na farmaki ko mutuwa ko na abu makamancin haka, shi ma makaman nukiliya ƙasar shi za su yi automatic retaliation zuwa ƙasashen maƙiya. Saboda haka na san yanzu shi ya fita daga target, babu wani sauran rainin hankali da za a ƙara mai. Ita ma ƙasar Iran matsayinta kenan yanzu. Ita ba ta riga ta mallaki makaman ba, amma ta ce any attack on Iran soil to fa za su yi upgrading ɗin tataccen makamashin nukiliyan su kai shi matakin ƙera makaman nukiliya, kuma za su mallaki waɗannan makamai. Wanda yanzu shi ne abin da yake kan tebur, shi ne sabon labari yanzu haka yake watsu a kafafen sada zumunta. Na san shugabannin ƙasar Amurka ba su yi retaliation, ba su yi martani a kai ba, ko sun faɗi matsayinsu game da wannan ikirari na ƙasar Amurka ba. Na san suna nan za su mai da martani, kuma zan zo in faɗa muku me suka ce game da martanin da suke ƙoƙarin maidawa. Ƙasar Iran a ƙarshe a Strait of Hormuz tana so ta fitar da sabon iko da sabon doka, wanda yana ɗaya daga cikin idan yaƙi bai daidaitu ba, haka ne zai ci gaba da tafiya a tsarin Strait of Hormuz, duba da halin da duniya ta tsinci kanta a ciki. Iran ta datse har da abokanan hulɗar kasuwancin ta ba sa wucewa, da kuma waɗanda suke mara mata baya, wanda kusan hakan gaskiya kuskure ne. Kowace ƙasa tana shan wahala. Yanzu Iran tana so ta yi upgrading ɗin tsare-tsare a Strait of Hormuz akan yadda za a rinka wucewa, yadda lamarin zai sauƙaƙa ma abokanan hulɗarta da waɗanda ba su shiga cikin wannan yaƙi ba, a kuma ƙuntata ma waɗanda suka shiga cikin wannan yaƙi. Ma'ana tsarin shi ne dukkan wata ƙasa a faɗin duniya da bata taimaki ƙasar Amurka ko ƙasar Yahudu akan yaƙarta ba, idan ta zo wucewa kawai za ta biya ɗan wannan farashi da ta ce za ta biya ne na miliyan 2 na dala ta wuce. Ma'ana kawai yanzu wannan hanya ba tisi da za a rinka wucewa ba,
za a rinƙa biya kamar yadda sauran straight da toll gate da aka sassa a sauran wasu ƙasashe da suke da irin wannan hanya. To ita ma ƙasar Iran ta ɗauki irin wannan tsari, dole za ka biya ka wuce, babu wani faɗa amma za ka biya mu kuɗi ka wuce. Idan kuma ɗaya ne daga cikin ƙawayen ƙasar Iran irin wanda suke cikin BRICS haka, da waɗanda ma suna supporting ɗin ƙasar Iran a makamance da intelligence da wasu abubuwa, su kuma za a buɗe musu Strait of Hormuz su rinƙa wucewa free ne kawai. Idan kuma ka shiga cikin yaƙin, ka taimaka da ƙasarka ko wani makami ko wani abu makamancin haka kamar yadda ƙasashen Larabawa suka yi, to yanzu idan ka zo wucewa Strait of Hormuz, akwai kuɗi da za a sharɗanta maka ka biya na kwatankwacin asarar da aka yi ma ƙasar Iran, matakin farko kenan. Sannan kuma ka zo ka biya gate fee na wucewa $2 miliyan, shi ne kai hukuncinka. Ka taimaka a rusa ƙasar Iran, to akwai kuɗi da za a ware a kasafta su, duk ƙasar da suke da hannu a taimakon ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka za su rinƙa biyan adadin waɗannan kuɗaɗe na asara, sannan kuma su biya gate fee na $2 miliyan sannan su wuce. Idan kuma gadan-gadan da kai ake yaƙin ka taimaka, to kai ba za ka wuce ba kawai. Jirginka ya maƙale kenan. Kamar irin su Amerika, irin su Yahudu da dai sauran ƙasashen da dumu-dumu suka taimaka da makaman yaƙi da abubuwa aka zo aka yaƙi ƙasar Iran. Saboda haka su waɗannan maganar wucewa babu, ko me za ka biya ba za ka wuce ba, kawai kai an sa maka doka nan hanyar ba ta wucewa ba ce, har sai ran da wannan yaƙi ya zo ƙarshe, har sai ran da aka cire naval blockade, har sai ran da aka sulhunta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Wannan shi ne sabon tsarin da ƙasar Iran take so ta kawo ta sharɗanta shi a Strait of Hormuz. Yanzu fa jama'a Iran ta zama super power, yanzu a tebur ɗaya suke zaune da ƙasar Amurka. In ƙasar Amurka ta daki tebur ta ce naƙi, ita ma Iran ta daki tebur ta ce naƙi. Yanzu dai ina ganin ƙasar Iran ta zama ita ce super power, abokiyar hamayyar ko kuma faɗan ƙasar Amurka, wanda wannan lamari ya kai wani mataki da gaskiyar magana ƙasar Iran ta ja ma ƙasar Amurka kunne, an kunyata gaskiya, matuƙar kunyata. Wannan abu yana ba wa mutane mamaki, yana ci gaba da ba mutane al'ajabi. Ƙasar da ake ganin a cikin walƙiya ko 'yan mintuna kaɗan idan ka sake ka tsaya a gabanta za ta ɓatar da kai, yau ga shi su ne suke musayar kalamai da musayar iko tsakaninsu da ƙasar Iran. Lallai ƙasar Iran ita ma yanzu ta zama super power, ta ja ma ƙasar Amurka kunne. Jama'a wannan shi ne fa matakin da ake ciki a Strait of Hormuz, da kuma sabon gargaɗi da ƙasar Iran ta aika ma da ƙasar Amurka, wanda na ce muku ina nan ina jira na ji irin bori da za a fara yi daga ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, ana mai da martani akan wannan sabon barazana da ƙasar Iran ta yi. Ku biyo ni a bidiyo na gaba insha Allah, martanin ƙasar Amurka game da wannan sabon ikirari. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.